kwana uwa da uba gona soyayya ta saka ni na bar gida na fito ne mata Aisha Bismillah sarki na jalla wani masanin sarki Allah da yake wani Allah gani akan aiki ƙara mun dan banzan mafi sarki sai da ahali na sai sahaba ka sadan ni ba zani bar su ba mai sauraro ka jira ko dan ka ji me aka yi mini yasa ne nake ban kwana ne da gidan mu ina zane na shiga a dangin su wanda ba su ta ba tsammani mun zo maganar ɗaurin aure a gida suka cewa za su ba ne ba nan take kawai na cire magana aure ko a ruhina na shiga cikin yanayi dan babanci a dare rana daga inda ta lura ruwa sai in ga ruwa a idanuna ga ido neman ki suke amma ban san ta ina ne zane ganke ba ban san laifi na ba amma yawa ga ko hukunci na shekaru matsakaita mun yi aso a gidan su makan zauna da a ce ma babu sani sai in yi tunanin halina ko ku za ku shaida in an ce ba ni da tarbiyya a nan gaba to ashe maganar da ake kwana uku Aisha ba ta gida ba ta sanar da kowa ba ta saka ta tafi har abada sun kira yawayoyinta sun kai maganar goyon 'yan sanda a nemi masoyinta su don haka ba za su yi shiru su wanda ba sun zaka nemana kafin ku su zo dan bana gida sun tarda mahaifana wa'ina suka boye ni ido da ido suka nemana za su je kafin rana in ma ni laifi na ba za yi su ba sai bayan sun tafi ne sai na ga kira ga mahaifina dan washin ni na daga 'yan sanda sun zaka nemana shin kai ne ko aka san haka to ka gaya mini yaro na sai ta musu wanda sani ko kun san ba zai yana aikata haka ba daga nan kafin yamma sai na jiran gaji ga idanuna tunani ya koma zuwa gida da neman makwantina ba zuwa na gaba kowa nan take na wuce ga makwatina tambayar da nake umma amsa ta kware sam ni bayyo gare ne ba to ashe maganar da ake gidansa Aisha aka nema na an nemi aka mani ba ni an tarra mahaifana zargin da suke nasa ce ta don an hana aure na ba a shi kafin ranar zafin so shi ya saka ta da yawan gaba yau na shiga tarkon soyo ya ce ya bani cikin kunci tunani na umma
alwashin ya zai bar ni yawantiya. Kasalar sona kuwa kaya sun yi damuwa a cikin zuciya. Shin Aisha zan nema koko in je in nemi ganin uwa uba.